ka zo da magana kuma ka yi magana hankali. Abin da nake so da ku tafi ku banni da iyayenku. Yoga. Maza. Wannan garujan shi zai hankali. Wannan garujan. Girma ba hankali. Dan Allah ka dinga ɗanka fada. Mala Abashe, na yi farin ciki da zuwanka. Kuma na ji daɗi kasancewar abin da ya kawo ka akan magana da na fili. Amma ina fata ba ni na tursasa ka ka sayar wanda fili ba. Ai ba takura Alhaji, ra'ayin kaina ne. Na tashi siyarwa ne na gabarin na zo in same ka. Amma babu wani wanda ya sa ni ko ya takura a ƙashin kaina ne. To alhamdulillah.